za ka siyar ka kai masu a can page din su siya su biya ka a dollars. Dangane mu nan yan arewa, mu yan nan kudu ne ko mu ne a don't know, ba ma damuwa da irin abubuwan nan, sai mu ta gani kaman ba sa biya, abin shirme ne ko bata lokaci ne. Ba bata lokaci bane. Lokacin da ka zauna kake kallon video guda 150 a TikTok ba tare da ka karu da wani abu ba. Lokacin na data nan da kake burning kake kallon TikTok videos, you can use just 1 gig to earn a lot of money on social media instead of just burning it around. Ka je wannan, ka je page din wannan, ka kalla wannan ka. Let's make something out of internet. Za iya biyan ka. Lokacin hutunka ma ka kwanta kana abun ne kamar kana wani dangwale waya kuma you are doing something. So stay tuned. I'll be coming with more updates soon.